alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka wato Takama TV. A yau za mu yi magana ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci wanda da yawa daga cikin mutane ba su san shi ba. Application amfaninsa shine idan kana son ka goge abu daga wayarka, sannan kuma daga baya za ka iya buƙatar abu, kuma dai in ce ka cokan kawai ba ka son ganin abu a wayarka amma kuma kana da buƙatar sa, wata ran yakan iya maka aiki. To abinda za ka yi shine za ka yi downloading wannan application ɗin, za ka ke tura abubuwan ka ciki, ko hoto ne ko bidiyo ne ko ma menene, za ka iya tura shi cikin wannan application ɗin. Daga baya duk da kake so ka yi amfani da shi, za ka iya ciro wannan application ɗin ko kuma dai wani abun da ka ɓoye a ciki, ka ɗauko shi ka yi amfani da abunka. Application ɗin mutane da yawa sun san shi. Duk mai aiki da kwamfuta ina tunanin cewa ya san me ake kira da recycle bin, ma'ana kamar kwandon shara. A duk lokacin da ka share abunka za ka iya kai shi ciki, domin kuwa wata rana in ka buƙaci abunka za ka iya dawowa da shi, akan ka goge abunka gaba ɗaya ka zo kana neman sa daga baya ka rasa abun har abada. To idan ka ajiye wani abun daga cikin wannan application, babu wanda zai gan shi akan wayarka, amma yana cikin wannan application ɗin a ɓoye. Duk da ka so ka yi amfani da shi za ka iya ɗauko shi, musamman ma abubuwan mutum na sirri zai iya ɗiban su ya miƙa su cikin wannan application ɗin, sai ran da ya buƙaci abunsa zai iya ɗauko su ya yi amfani da abunsa. Dala idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel ɗin tamu, muna roƙon alfarma da Allah a taimaka a danna mana subscribe da kuma ƙararrawa. Shine kaɗai zai iya baka damar samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Mun gode, mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya muku za mu shigo cikin shirin. To abinda mutum zai fara yi a nan shine zai taho zai nemi Google Play Store, ma'ana nan kenan. Bayan ka buɗe Google Play Store, za ka hauro wajen searching, wanda za ka rubuta sunan application ɗin recycle bin. Mafi yawancin mutane sun san wannan application ɗin a kwamfuta, mafi yawancin masu aiki da kwamfuta. So hakan ne yasa aka samu aka yi Android application ɗinsa domin amfanar mutane. Da yawan mutane za su ce me yasa na kawo darasi akan wannan. To dalili kuwa shine akwai mutane da dama da suke son ɓoye sirrikansu a cikin wayarsu, amma kuma ba su san ta ina za su ɓoye su ba. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka ba tare da kowa ya duba maka ya gani maka ba. A nan in ka shigo kan application ɗin za ka ga mutum sama da miliyan 1 sun yi downloading ɗin application ɗin nan. Hakan ya nuna application ne mai kyau kenan. Sannan daga ɗan shekara 3 ya sama zai iya amfani da wannan application ɗin. Bayan ka zo ka yi install ɗinsa already, ni dama na riga da na ɗauko shi yana kan wayata. Kawai abin da za ka yi shine kai ma idan ka ɗauko shi za ka yi open kamar haka. Zai nuna maka wannan user data policy agreement. In kana da lokaci za ka iya karantawa, amma ni gaskiya ba zan tsaya ina karantawa ba. Kawai zan zo ne wajen accept nan in wuce. Nan wajen ya nuna maka haka, kawai za ka danna allow, wato ka ba shi dama duk ya ɗauko abubuwan kan wayarka kenan. Sannan nan gurin za ka zo ka hauro sama, ka zo ka kunna wannan abin da kake kallo, za ka zo ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi ne za ka zo za ka yi back. Yanzu idan muka duba alamun kwandon sharan namu ya nuna cewa babu komai a ciki. So abu mafi muhimmanci shine da za ka yi shine za ka ɓoye abu a ciki. To za ka yi back. To duk abin da kake so ka ɓoye, in ma bidiyo ne, in ma wani document ɗinka ne, za ka zo za ka nemi inda yake. Kamar ni bari in kwatanta da hoto. Misali na shigo ina so in ɓoye wa'innan hotuna guda biyun nan haka, wa'innan da wannan. Abin da zan fara yi a nan shine zan danne kan hoton haka, in sake danne kan wannan. Kawai abin da zan yi zan zo nan zan taɓa.
abinda zai nuno maka kamar haka, to ya nuno maka ga nan application na nan. Amma kai in a wayarka bai nuno maka ba, zaka taho nan kai tsaye mo, idan ka taba shi zai nuno maka su da yawa a ciki, kuma na tabbatar zaka ganshi. Abinda zaka yi shine zaka danna kan application din kamar haka, zaka ga yayi scanning, alamun ya tura hotunan ciki kenan. To ya zaka yi na kan wayarka haka, zaka iya goge su kamar haka, zaka tafa su, zaka zo ka nan ka goge su kamar haka. Idan ka tabbatar da na kan wayarka sun gogu sun bar kan wayarka, zaka yi back, zaka taho zaka nemi application ɗinka na recycle bin, gashi nan anan zaka shiga cikin sa. Alamu yanzu ya nuna cewa gashi nan mun saka abu a cikin kwandon sharan mu, wanda da in ka lura ka gani zaka ga kaman babu. Idan ka taba kan nan kawai zaka ga hotunan da muka dauko ga su nan su biyu sun shigo kan wannan application din. To ko da shekara nawa za su yi, in ba kai ka shiga ka ciro abunka ba, suna nan a ciki suna ɓoye. To ya za ka yi ka cire su ka dawo da su kan wayarka? Abinda za ka yi shine za ka zo kan wannan ɗan dot guda uku, za ka taɓa shi, ga nan inda aka rubuta kalmar restore, za ka zo za ka taɓa shi. To kaga ya bar cikin application ɗin kenan wancan hoton da muka mayar. Haka shi ma wannan za ka zo kan kana so ka mayar da shi, za ka taɓa wannan dot uku, za ka zo za ka taɓa kalmar restore. To shi ma kaga alamun ya bar kan application ɗin mu kenan. To abinda za mu yi shine za mu fita gabaki ɗaya, za mu yi back, za mu dawo kan file manager mu, ai kan photos ɗin mu za mu shiga. Idan muka shiga photos ɗin mu a haka, kawai in kai refresh, kawai ka fita ko kuma ma kai back ka sake dawowa, ka tabbatar da kana dawowa haka. In ka duba za ka ga hotunan ka ɗazu da ka goge ga su nan su biyu. Na tabbatar da cewa sun dawo, na tabbatar da cewa wannan application din zai yi matukar burge ka fiye ma da yadda kake tsammani, domin ɓoye sirrinka. Gaskiya ina tunanin cewa wannan application din na musamman ne. Na tabbata kamar yadda dama na gaya muku wannan application din zai burge ku. To insha Allah na tabbatar duk wanda yake kan wayarsa zai ji daɗin sa, musamman wajen ɓoye sirrikansa. Dan Allah kar ka manta, idan bidiyon mu yau ya burge ka, muna buƙatar da Allah ka danna mana like da kuma share, domin hakan shine zai karfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a wannan channel din. Mun gode.